Ƙawata ki ci abincin mana. Wallahi abincin nan ba zai ciyu ba. Ni duk damuwa ta wannan ankon. Kwata-kwata ba ni da hanyar da zan yi. Kin ji matsalan ki ai ke. Sai ku je kuna taya yan bana bakwai waɗannan masu zugaggen wando din nan. Ki zo ai harka ga mutane ga manyan mutane suna son ki amma sai ki biye waɗannan yan me ake faɗa ne wannan yan wizi din ko menene? Amma bari zan sa baby ko a tamfa ce ya siya miki ki nemi wanda zai siya miki list din ke kuma. Kin ga bara ma in kira ki a gaban ki. Kai, dakata. Shege ce ta kira. Hello? Ya kai ne baby? Baby an yi ni lafiya ya aiki. Kana ina ne haka? Kin san ni da yake yanzu hankali na kwata-kwata ba a jikina yake ba. Yanzu haka ma muna tare da Baro Jibrin Aimaliya. Muna tare da Baro Jibrin Aimaliya akwai wasu motoci da na sa a shigo da su wajen yanayin campaign. Wajen yanayin campaign yadda za a shiga birane da ƙauyuka wajen yada. To. 2023 Baro Jibrin Aimaliya shi kawai muka tsere shi zamu dafa. Yau yanzu ma shugaban kasa nake so zamu gana da shi mai magana da shi akan maganar Baro Jibrin Aimaliya. Shugaban kasa? Kai na ji daɗi wallahi. Magana delegate ne su tsaya. Amma alhamdulillah na ji daɗi. Kawai delegate na APC kawai su zaɓa mana Baro Jibrin Aimaliya. Baro Jibrin shi ne zai fito takara. Allah Abuja yanzu ba ƙarar da kike ji kusa da ni. Kai alhamdulillah kai mu ma da mun warke. Yar uwa Baro Jibrin shi ne zai fito takara. To shikenan in na dawo za mu zo tare da shi tuma dakin kunci. Babu wani damuwa. To kin ji shugaban kasa ne ma ke kiran shi yanzu. Kai doki na shege ne kai. Mu din na wasa ne gwari ta bada magani an mutu. Shugaban kasa? Ke dai tashi mu je mu. Tashi mu je. Wai wace yarinya ce kake zuba wanda muka je wajen nan na ta kwanaki? Yarinya ai tana cin kuɗi. Dan wasu Sa'adu darakta. Dole ka kai mata ƙarya. To kauka ake. Wannan man da take sha baya duk kuɗin ka ne. Bara in je can samu wata mai kunu siya.